Welcome to the Kannywood Reporter. If you are new here, make sure that you subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Ya sai da. To, yau wannan fuskar taki da ya ji matakan tsaro. Ko da dai na san yau akwai bakuwar kunya ko da kuma irin sarautar nan na amare. Sai da buɗe fuskar nan mana ai sun tafi. Ko kefa? Tun da zuba kice komai ba. Dan Allah alfarma guda ɗaya nake so na roƙe ka. Ka yi haƙuri ka rike na matsayin matan da ka aura duk da na san cewa ni makaskanciya ce a wurinka. Kar ka ɗauke ni tamkar baiwar da ka siyo a kasuwa. Haba sai da. Me yasa kika bari wannan tunanin ya samu muhalli a cikin zuciyarki? Ni ban san da cewa akwai kaskantacce a cikin mutum ba. Kamar yadda ban san kalmar bawa ba. In dai ba a ci bawan Allah ba. To wannan kalmar taki tana nema ta sa in kasa yadda da kaina. Duk girman kyautatawan ko da zan yi miki. Don haka dan Allah ina roƙon ki cire kowane irin abu a cikin zuciyarki na shakka. Ki ɗauke ni a matsayin miji kuma ɗan uwa ta yadda za ki iya bani shawara akan komai.